إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron wannan darasi mai albarka, barkamu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin litinin 26 ga watan al-Muharram, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1447 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 25 ga watan 7 miladiya 2025 a barkaddarawa 21 kai afwan 21 ga watan 7 miladiya 2025 a barkaddarawa a nan cikin masallacin Alhaji Muhammad Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Indimi Waye don ci gaba da darasin mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin lil Imam Abi Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi, kuma wannan shine darasi na 259 a cikin wannan littafin mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan darasi, ya datar da mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon furtawa, ya ko nuna mana abin da yake kuskure, ya ba mu ikon kaucewa wannan kuskura. A yan uwa, satin da ya shige muna kan hadisi na 1442, ƙarshensa muka tsaya, babu laifi mu sake maimaita shi sai mu dora a gaba. Wa Aisha radiyallahu anha qalat افتقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فظننت أنه ذهب إلى بعض نسائه فتحسست ثم رجعت فإذا هو راكع أو ساجد يقول سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت فقلت بأبي أنت وأمي يا رسول الله فقلت بأبي أنت وأمي إني لفي شأن وأنت لفي آخر رواه مسلم. wannan hadisi satin da shige mun karanta shi, muka fitar da fikihu da ke cikinsa, amfanin maimaita shi da kuma fassara shi saboda yana da alaƙa da hadisin da za mu tashi a yau. Ummina Aisha ta ce, iftaqattu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam zata lailatin, wata ran da daddare, ranar girki na, kwana na a ɗaki na, muna kwance tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama, tace sai na lalibe shi, na neme shi sai na rasa shi. Zata lailatin, wani dare daga cikin dararruka. Fa zanantu annahu zahaba ila ba'di nisa'i, tace sai na yi tsammanin ya tafi ɗakin ɗaya daga cikin matekunsa ne, tunda ke kina bacci ko akwai gajiya, ya tafi ya tattauna ko ya hira ko dai wani dalili ya kai shi wajen ɗaya daga cikin matekunsa. Bata hassastu, sai na je na yi bincike. In aka ce at-tahassus shine bin at-taqassil akhbar, bin binciken labarai a hankali a hankali, kana bincikawa, kana abin ba tare da kaje kwaram-kwaram, ni yana nan ne a ba haka ake yi. Ta ce akwai motsin mutum ko ba motsin mutum, bincike a hankali.
to wannan ta yi bincike sai ta gano cewa baya ɗaya daga cikin ɗakunan waɗannan mateku. Ta ce sun maraja'atu sai na dawo ɗaki. Da ta dawo ɗakinta ta ce fa'iza huwa rake wani au sajidun, sai ta same shi ya yi ruku'u ko ya yi sujada. Saboda dukun ɗakin ta kasa bambance ruku'u ne ko sujada ne, amma kamar yadda muka faɗa ruwayoyin gaba za su bayyana mana cewa sujada ne, wanda yake nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadu'unsa da kaskantar da kansa. Inda ya nemi dukkan wani alkhairi da kuma dukkan wani falala ta duniya, Allah madaukakin sarki zai bashi, amma dan ya baiwa talakawa da miskinai masu kananan karfi darasi, sai ya bar kansa a cikin irin wannan yanayi, domin kai talaka mai riko da addini mai yawan ibada, ko da ka samu kunci cikin rayuwarka, kada wannan abin ya lame ka. Sannan yana nuna mana cewa matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma kamar sauran matekun mutane ne, suna da gira, suna da wato kishi. Kamar yadda ranar kwanan ta ne taki bata yarda ba ta ganci ya lallaba ya tafi wani waje, ko ta ganci da wata mata a tsaye, shi sa ya sanya ta kishi. Malamai suka ce wannan yake nuna mana dukkan wanda yake da mace ɗaya, ko in ce sama da ɗaya, mace biyu ko mace uku, ko yana da mata hudu, dole ya kasance siffantu da siffar haƙuri. Wata ran sai ka yi ɗan ƙarya-ƙarya, sai ka zama ɗan munafiki haka wata ran, amma ba da zahiri ba. Ka dai san yadda za ka abu nan. Sannan kuma mace kai za ka kawo ta, ka biya sadakinta, ka ba ta ci da sha da tufafi da gida da wajen zama da kaza, amma kana jin tsoronta. Wata ran wajen program mun taɓa yin haka, sai wasu suna ta manya, akwai manya duk sun yi layi haka sun zauna kan kujera. Na tashi ne ma ina bayani, cikin bayani na sai na ce kai ka auro ta ma kuma kana tsoronta. Sai Allah bai suna nan za su iya tabbatar min da haka. Sai kowa yana kallon junansa. Na ce yanzu haka za a iya maka waya ko ka fara wani abu a cikin gidanka, ana yi maka waya, in ka ga wayar ka rasa yadda za ka yi, kana ɗauka sai ka ci gaban ɗaki kana ta kimani tana gida ina gida. Na ce wa kake tsoro? Duk ya suka kwace dare suka ce bala haka ne. Sau nawa kuka karbi waya, kuka receiving waya ban ɗaki ko a cikin ɗaki? Ka ga dama za ka iya yin kai tsaye, amma ka buya kai ka rike ta, ma kana jin tsoron ta. Wannan su kuwa muhiba da kyauta da Allah ya ba su kenan. Saboda haka ko da ka je tana cewa yaya ranar digiri ta kai mata kaza, tana fada da ce ake hakuri ba kuma ran ke dare, sai a dan gyaro ta. Allah ya samu dace. Da wannan kwas ne muke ba juna sabbin shiga. Allah ya samu dace. Sai ta ce me? Yaqulu yana cewa subhanaka allahumma bihamdika, sarki ya tabbata gare ka, wa bihamdika da sarki wato godiya ya tabbata gare ka, la ilaha illa anti, babu an bauta da gaskiya sai kai. Fa qultu sai nace, in ji ummina Aisha, bi abi anta wa ummi, zan bada mahaifina da mahaifiyata dan fansar ka ya manzon Allah. Kalma ce da ake amfani da wajen nuna girmamawa da soyayya da kiyawa to darajantawa. Inni la fi sha'ani, ni ina cikin wani sha'ani daban, kishi ya dauke ni, na dauka kai mun tsallaken layi ne. Wa innaka la fi akhir, a ce kai kana wani sha'ani daban, bi ma'ana kana bauta wa ubangijinka. Ina ji an gane. Saboda haka ya kai mai mata, ko da matanka sun yi maka zargi akan laifin da baka yi ba, ka ce ni har zaki zarga duk da kimata da daraja na, to ayan zargi wanda ya fi ka sai kai hakuri, kuma ka bata hanzari, ka yafe mata, kai hakuri. In ba da hanzari da yafiya to ba za a zauna lafiya ba. Kai namiji ka komai ka gani ka ce sai ka yi magana, komai ka gani sai ka ɗauki mataki, to wallahi ba za ka samu zaman lafiya cikin gidanka. Wani abin kana gani sai ka kawar da kai ba baka ga abu ba, sai a dan samu zaman lafiya. Sannan idan ka hada 10 sai ka lissafo mata, nan ma ai na ga kin ji kaza ban yi kaza ba, saboda haka ne yau ma a hada. In ta kirkice sai to a yafe mata da Allah ya haƙuri. Amma na safa kai magana, na rana kai magana, na dare kai magana, na tsakiyar dare ma kai magana, da safa an kai magana ya ta juya kai. Kana kace ba da ke rike ta ce ai naji, kaga ka faɗi. Allah ya ruba mana asiri. Kun san da yadda yanayin yake yi. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ne rawaita wannan hadisi. Kai tsaye sabon hadisin da zamu tashi, wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma, fa waqa'at yadi,
inda ummina Aisha ta ce sai hannuna ya fada ala batni qadamaihi a cikin tafin kafafuwansa wa huwa fil masjidi ai fi musalla, yana masallaci. Abinda take nufi da masallaci ai fi musallahu, yana cikin musallansa a cikin daki. Ai ba babban masallaci take nufi ba, yana cikin dakin a inda ya saba yin sallah, ana kiransa masjid ko musalla. wa huma mansubatani, kafafuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu mansubatani a kafa suke. Saboda haka malamai suka ce fikiyon da zaka dauka anan, in ka zo yin sujjada yatsun kafafuwa kafa su ake. Ina ji an gane ba, kafafuwan kafa su ake yayin kafafuwan, amma malamai suka ce to za a iya kwantar da wato kan farcen haka, kan farcen ya fuskanci inda alkibla yake, amma sauran kafafuwan suna wato gabe, haka ake so, kuma a hadadin duniya guda biyu. Wannan shine ya tabbata a sunna, sai dai idan kana da wani lalura, kamar yadda mun taba karanta cikin muwatta. Wata ran Abdullahi dan Umar ya karantar da ɗalibansa irin zama da ake a tahiya na farko da tahiya na biyu, da yanayin zama da za ka yi. Su ashe sun mai da hankali, ya suka gan shi da aka yi sallah, ya suka a zama na farkon da zama na biyu din duk wani irin zama yake, ba irin zaman da ya koyar da mutane ba. Ya suka ce yabna amirul mu'minin, ya abinda muka karanta daban, zaman da kai daban. Sai ya ce wannan zama da kuka ga nayi, sai ce na koyar da ku abin da yake ya tabbata a sunna ne, ni kuma larura ce ta sa ne wannan zama. Ɗaya daga cikin malamai suka ce mutum ne mai tsayi mai jiki, ya ce ba kwa ganin tsayi na da jikina, kafafuwa na ba za su ɗauke ni ba idan na yi wannan zaman. Akwai malaman da suka bada haka, akwai malaman da suka bada ɗaya daga cikin yakukuka da ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fada rami, sai kafansa ya targade. Targaden nan an yi kokari an gyara, amma bai zauna ba, da ƙarshe ya bushe. To akwai wasu jijiyoyi daga cikin jijiyoyi, in suka bushe, in ka zo kafa zai wahalar da kai, zai cutar da kai. To idan zai cutar da kai, shari'a ya baka dama, Allah ay yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Shari'a kenan. Yace dan saboda haka ina da lalura wajen jihadi da naje na faɗi na yi rauni, dan saboda haka ba zan iya wancan zaman ba. Shi yasa duk wani zama da nayi kar ku zarge ni akai. A nan shi ma malamai suka dauki fikihu suka ce wannan shine na sunna, amma in kafanka yana ciwo ko kana fama da wata rashin lafiya, to zaka iya kowane irin zama wanda ba zai iya cutar da kai ba. Wallahu a'lam. Ina da an gane. Ta ce sai na ga kafafuwansa ga baki ɗaya da na shafa su, sai na ji su a kwance wa uwa a tokare, ya kafa su wa uwa ya kuru yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Allahumma ya ubangiji, inni a'udhu bi ridaka, ina neman kariya da yardarka, min sakhatika, daga fushinka. Malamai suka ce sai suka yani lalibi abinda Allah madaukakin sarki yake so, ya kawo ta kishiyar abinda Allah madaukakin sarki yake abin nan. Dan saboda haka fushi kishiyarsa yarda, sai ya nemi yarda da wato a kore wannan kishiya. Kaga abubuwa ne guda biyu da ba za su zauna ba. Sai ce Allahumma ya ubangiji, inni a'udhu bika, inni a'udhu, ina neman kariya bi ridaka, da yardarka. Duk wani aiki ne yarda, ya Allah ka datar da ni in yi aiki. Min sakhatika, daga fushinka ya Allah. Duk wani aiki da mutum zai yi ya sa shi cikin fushi, ya sa shi cikin fushinka, ya ubangiji ina neman kariya, kada ka bani dama in aiwatar da wancan aiki. Addu'ar kenan. Kaga wannan addu'a ce babba. Shi yasa ake cewa wai hazihi du'a hiya jami'a wa shamila, ta tattaro komai da komai. Wa bi mu'afatika, ya ubangiji ina neman kariya bi mu'afatika, da afuwarka da rangwamenka, min uqubatika, daga uqubarka. Afuwa mecece kishiyarta? Uquba mecece kishiyarta? Afuwa. To ya ubangiji ina neman afuwarka daga uqubarka. Wannan addu'a ce, suka ce addu'a ce mai kyau. Duk wani laifi da nayi, na sani ko ban sani ba, wanda ya cancanci a yi uquba, to ina neman afuwa. Da wace irin afuwa? Da irin afuwarka da ka saba. Dama rahamarka ta ƙunshi kowa da kowa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Wa a'udhu bika,
ya ubangiji ina neman kariya daga gare ka minka daga fushinka. Malamai suka ce ku duba, da ya fara sai ya ce ina neman yardarka ka kare ni kada in fada fushinka, ina neman afuwarka kada in fada cikin hukubarka, sannan ina neman tsari daga gare ka. Sai malamai suka ce neman tsari daga gare ka me shine ina neman tsari daga fushinka, ina neman tsari daga hukubarka kowace iri ce. Ai ba wai ubangijin ba, ai bi ma'ana ina neman tsari ne min gazabika daga fushinka. Akwai wasu abubuwan da aka shafe, kai idan ka zo karantawa da fasara za ka kaddara su. Wa a'udhu bika minka, ina neman kariya daga gare ka. Dukkan wani abin da zan fada cikin fushinka da fadawa da wato hukubarka, la uhsi sana'an alayka, ya ubangiji la uhsi, bana iya kididdige sana'an alayka, yi maka yabo. Wato wayannan duk kalmomi ne na fadanci. Ya Allah, ba zan iya kididdige iriga adadin yabo da ne maka ba. Kai ka fi karfin a iriga adadin yabo da za a yi maka. Ine maka wayannan yabo ne anta kama asanaita ala nafsi, kamar yadda kai wa kanka yabo, to irin wannan yabon ya Allah na yi maka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito wannan hadisi. Malamai suka ce wannan addu'a tana daga cikin addu'o'i wanda gama gari, idan ka dube ta kusan kama abu ɗaya ne ko biyu ake ta maimaitawa. Malamai suka ce wannan shi yake nuna mana tafannun fi du'a, wato mutum ya sassaba cikin addu'a, kalma ɗaya ma ya sake buɗa ta ya rangwanta ta. Ya Allah, kamar yadda muka karanta satin da ya shige, ya Allah gafarta mun zunubaina na sarari da na boye, karamin sa da babban sa. Sarari da na boye duk ba ɗaya bane, karamin sa da babban sa, da na wanda na sani da wanda ban sani ba. Haka titi bawa wai ya nuna kaskantar da kansa, ya nuna me miƙa wuyansa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisi da ko hadisin baya dukkan su ruwayoyi ne na Imam Muslim, ruwayoyi ingantattu. Mutum sai ya kokari waɗannan wato addu'o'i, ya kokari ya haddace su, ya rike su a daidai bakin gwargwadonsa. Ko da a rayuwarka sau ɗaya sau biyu ka samu ka karanta, ko a shekara ko a wata sau ɗaya sau biyu ka samu ka karanta, to ka kyauta, ana sa ran zaka dace da wannan lada. Wallahu a'lam. Hadisi mu na gaba, wa an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala aya'jazu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin 1000 hasana. Fasa'alahu sa'ilun min julasaihi kayfa yaksibu ahaduna 1000 hasanatin. Qala yusabbihu 100 tasbihatin fayuktabu lahu 1000 hasana aw yuhattu anhu 1000 khati'a. وقال حميدي كذا وهو في كتاب مسلم أو يخط. وقال برقاني ورواه الشعبة وأبو عوانة ويحيى القطان عن موسى الذي رواه مسلم من جهته فقالوا ويخط بغير 1000. wannan hadisi an karbo daga Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya masa dadin tsira. Kala yace kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace wata ran mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisa yana koyarwa. Fa kala, sai manzon Allah yace ya ku jama'a, aya ajizu ahadukum, yanzu dayan ku zai kasa ya fita yayi aiki, ya samu aikin da zai sa an yaksiba fi kulli yawmin, a kowace rana ya nemi ya samu 1000 hasana, lada 100,000. Manzon Allah ya ce ɗayanku yaya zai kasa yin aikin da zai samu lada 1000 a wuni? Kada ɗayanku ya gaza yin aikin da zai samu lada 1000 a wuni. Fasa'alahu sa'ilu, sai wani mai tambaya ya tambaye shi min julasa'i, cikin waɗanda suke zaune a majalisar da ke koyar. Suka ce ya manzon Allah, kaifa yaksibu ahaduna 1000 hasana, ɗaya daga cikin ya zai iya samu lada 1000 a wuni? Lada ɗaya kwaya 1000 a wuni, ai yana da yawa. Kala, sai manzon Allah ya ce babu wani yawa. Ya ce kana zaune ma'ana za ka iya samu. Yusabbihu 100 tasbihatin, mutum ya yi subhanallah, ya tasbihi 100. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
subhanallah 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 nawa kenan guda 10 times 10 nawa kenan dai yanzu nan kaga da kai da nayi guda 10 nan ma ina da lada guda nawa ina da lada 100 insha Allah Allah ya sa da kikkiawar ikhlasi akai ababan man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. A wannan babi dukkan wanda ya aiki kwaya daya za a bashi guda 10. To yanzu nayi subhanallahi guda daya an bani 10, na ƙara daya subhanallahi an bani 20, in nayi 10 an bani 100. To idan 10 nan kai times 10 nawa kenan? 1000 kana da alfa hasana. Alfu hasana. A kenan yana da sauki, yana daga cikin azkarun sabah wal masa. Malamai suka ce zaka iya daukar sa shi kadai kai, hadisi ya zo a kansa shi kadai dan war. Akwai kuma ya zo a cikin azkar na sabah wal masa. Malamai suka ce kowanne kai ya riga yana da kyau, illa iyaka abin da ake bukata a wajenka shine dukkan wani abin da yake lada, dukkan wani abin da yake alkhairi suna da yawa, kai ka iya kai kokari ka dauki abin da zaka iya dauka, ka dauki daga rabanka abin da zaka iya dauka. Wani zai iya yin 1000, kai ka tsaya 100, to ladan ka yana na 100, shi ne 1000 zalin ka masa 1000 sau 1000. Allah ya sa mu dace. قال يجي يسبح 100 تسبيحة يي تسبيح 100 فيكتب له 1000 حسنة سي أربط مسألة 100 أو يخط عنه 1000 خطيئة أو يخط كو أكنكري مسا أتشري مسا أزبر مسا أوانكي شتس 1000 خطيئة كسكولي دبو كسكولي قدا 1 2 3 دبو sakamakon wannan tasbihi za a cire maka. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Malaman suka ce fikin wannan hadisi shine ko dai a kankare maka 1000 na zunubi ko a baka lada 1000. To wanda ya sama da haka kuma zai samu lada sama da haka. Ruwayar ta zo da au, akwai kuwa ruwayar da zamu karanta a gaba, audun ma babu, alifun din nan babu, zamu ji mu karanta. Qala Humaydi, wanda daga cikin manyan malamai marubuta yake cewa wato Humaydi marawaita kaza wa huwa fi kitabi Muslimin, haka aka samu a riwayar Imam Muslim. Aw yukhattu ko a dan kankare masa a wannan riwayar 1000 hasana, ko dai a baka lada 100, aw ko kuwa yukhattu a kankare maka 1000 hasana, 1000 sayya zunubi ya zo da riwayar aw ko. Amma kalal Barkani, wani da ya daga cikin malamai Barkani yace rawahu Shu'ba wa Abu Awana, an samu a riwayar Shu'ba da Abu Awana wa Yahya al-Qattan da Yahya al-Qattan an Musa daga riwayar Musa alladhi rawahu Muslimun, kuma shi ma Imam Muslim ya rawaito shi min jihatihi ta bangaren sa. Fa qalu suka ce wa yuhaddu za a kankare masa bi gairi alifin, can kaga bil alifi auni wa bi gairi alifin wani. Kenan idan mun dauki ruwayar Muslim wanda aka samu ta ruwayar Abu Musa ko ta ruwayar Musa, za a baka lada 1000, za a kankare maka zunubi 1000. A waccan ruwayar kuma za a baka lada 1000 ko zunubi 1000 a kankare. A wannan ruwayar kuma za a baka lada 1000 da zunubi 1000 a kankare. Kowanne wanda ya dace da sunna mutum idan yayi to zai dace da wannan ladan, ko zai samu lada a wajen Allah mai girma da kwaya. Allah ya samu dace. Hadisi mu na gaba, wa Nabi Dharr radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Dharr Allah ya yarda da shi. Shi wannan hadisi mun riga mun karanta shi a baya, mun yi sharhan sa da yawa, saboda haka babu bukatar mu tsaya mu dauki lokaci wajen yin sharhan sa. A gurguje za mu wuce shi. Yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, zai waye gari dukkan wata gaba da take cikin dan adam tana bukatar sadaka. Kai kuma dan adam a jikinka akwai gabobi 360, wasu suna cewa 365.
adadin kwanakin shekara, adadin gabobin da suke jikinka. Don saboda haka kowace gaba tana buƙatar sadaka da za ka yi mata. Fa kullu tasbihatin sadaka, duk wani tasbihi da za ka yi sadaka. Subhanallah, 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 fa hiya sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaka, duk wani hamdala, alhamdulillah, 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 fa hiya sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaka, la ilaha illallah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. التعليل صدقة. وكل تكبيرة صدقة، دق وتكبر صدقة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كي تمام سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. كان لا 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 كان بيان ودنا حقوقي نجبان كده سكتي. To ina mutum da aka waye gari ya subhanallahi dubu, ya astaghfirullah dubu, ya alhamdulillah dubu, ya Allahu akbar dubu. Ai kaga wannan ya biya bashin da yake kansa, kuma wato har ya ƙara da lada. Allah ya sa mu dace. Sai ce wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da mai kyawun sadaka ne. Wa nahyi anil munkar wa nahyun anil munkari sadaka, hani ga mummunan al'amari sadaka. Kullum ka tayi kuce su wani koyi abu kaza, umarni ne mai kyau. Kada ku yi kaza, umarni ne mai kyau. Da sassafe kana tashi ka tada matar ka ce tashi, lokacin sallah yayi. Al'amru bil ma'ruf. Ka dawo kin yi sallah kuwa, al'amru bil ma'ruf. Yara ku tashi ku yi sallah, amru bil ma'ruf. Ka dawo wani bai tashi ba ka sake tayi da shi, amru bil ma'ruf. Ku share nan, amru bil ma'ruf. Kada ku yi abu kaza, nahyun anil munkari. Wani a masallaci ma zai iya yi, a cikin gidansa ma zai iya yi, akan hanya ma zai iya yi. Kafin gari ya waye wani sai ya al'amru bil ma'ruf wa nahyun anil munkari ba iyaka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon yi. To waɗannan duk kofofi ne na ayyukan alkhairi, wanda a babin zikiri ana so mutum ya kamu da waɗannan don saboda su nauye sikelinsa ranar tashin alkiyama. In ya gagara baka samu duk kai wayannan ba, sai ya ce wa yujzi'u min zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Zai zauna a maimakon su raka'a biyu da zaka yi na sallar walaha. Baka samu kai subhanallah, baka samu kai tasbih, baka samu duk kai wayannan azkar din ba. Ko kana lokacin aiki kai kokari kai arwala kai nafila raka'a biyu lokacin duha. Duha kuma zai fara daga daidai lokacin sallar idi abin da ya gaba. Yaushe lokacin da zai kare sai lokacin da rana ta kusan takewa. Kafin zillin zawal. Mu fara mu ce kamar daga 8:30 ko 9 har zuwa 12 duk lokacin su ne. Ko mun karanta anan ko manta ba, salatul awwabina hina tarmidul fisal. Fisal shine dan ragumi, lokacin da rana ya taka ba za su iya yawo ba. Bi ma'ana sallah masu koma zuwa ga Allah, rana in ta take suna tashi suna yin sallah suna bauta ma da shi yasa za ga wasu rana tana takewa, dan kasuwa ne amma duk yanda za a yi, duk cinikin da za a yi tsakanin 11 zuwa 11 da rabi za a gani ya arwala ya yi nafila, ko da akan tasali ko wani waje ya yi nafila ya raka biyu, wani ya raka 4, wani ya raka 6, wani ya raka 8, daidai gwargwadon abin da Allah ya sare masa. Wani kuma a ofis nasa din rinsi, in dai ba miti ne mai tsanani ba, za ga ya tashi da arwalarsa dama zai shiga ofis, yana dubawa in ya ga 10 ko 10 da wani abu ya tashi sai ya nafila a ofis nasa da dardumarsa. Akwai wanda na taba shiga ofis nasa, babba ne kuma ya yi nisa da yawa, ina shiga wallahi na tada shi akan dardumarsa a zaune. Abin nasa ya kayatar da ni sosai kwarai da gaske. To haka ake so kana ka hada wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wannan duniya ka kake nema, to karka mance lahira ka kuma ka hada. Kada wani kuma iblis ya masa wani menene hudu ba mara kyau, yace kaga office din kaje daga time kaza zuwa time kaza, din na office ne na gwamnati ne, kana cin miti kaza to shikenan kana cikin wuta balbal. Saboda haka ya je shiga ofisin ya zauna shikenan ba sallar azhar ba sallar asar, sai an tashi, sai ya zo gida shikenan sai ya hada, in ya sallar magariba sai ya magariba, sai ya azhar, sai ya la'asar, in ya zauna yana lazimi yana jan tarbiyarsa
ko kai waye kai masa magana ba zai maka magana ba sai an yi kiran sallar isha'i, in ya tashi ya sallar isha'i shikenan sai a ci gaba da sauran magana. Sannan kuma abin haushi kuma duk a gidansa yake baya fita masallaci. Allah ya sa mu dace. Kaga irin wayannan mutanen ga san ibada ga san addini amma sun yi misin din hanya, suna bukatar orientation, a dora su akan hanya, a yi musu bayani a ce ranka dade ba haka ake ba, ga yanda ake ga yanda ake ga yanda ake. Sai ce ab yayi bai fahimta ba, kaga sai ya gyara. Ai shi wanda ya karatu yana da dadin mu'amala, yana bukatar facts, dalilai. In ka dauka ka dora shi akan hanya, ce okay noted, shikenan an gama. Sai dauka ya aiki da shi. Sabaninsa ne ka zo kai ta gaya masa ya ce yana ji ce an biya kurayen gari mun sauƙaye ce manya ba haka muka ji suka faɗa ba, shi kowa ne zalika mablagu min al-ilmi kenan. To Allah ya sa mu dace. Sai ki raka'a guda biyu da zaka yi na salatu duha ya wadatar da su ga baki daya, saboda haka yan uwa salatu duha sallah ce mai lahada da yawa. Illa iyaka nan kasar mu suke cewa wai idan mutum ya fara wannan sallar duha din wai ba zai yanke ba. Wannan magana ce. Matashi zai yi, babba zai yi, tsofaffi za su yi, wai ana kiransu sallar tsofaffi. In ka kai wani tsufa ka fara wannan sallar wai ba za ka yanke ba. In ka yanke kana cikin zunubi. Ba haka bane. Yaro karami ma zai yi, matashi ma zai yi, waye ma zai yi, namiji da mace duk za su yi, tsofaffi ma za su yi. Ina ji an gane ba. Ranar da wata matsala ta zo maka kuma babu komai za ka iya bari ka ci gaba da wata harkokinka lokacin da ka samu dama kuma kai. Wallahu a'lam. Biyan abun bukata shine aikin alkhairi, idan ka fara ba a so ka yanki. Allah ya samu dace. Hadisi mu na gaba, wa an ummul mu'minina Juwairiya bint al-Huwairith radiyallahu anha. An karbo wannan hadisi daga ummul mu'minina Juwairiya bint al-Harith, ɗaya daga cikin matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin ummahatul mu'minin radiyallahu anha. Allah ya dare ta tace anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukratan. Tace wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, ya fita daga ɗakin ta bukra, da kamar da safiya, bayan ya gama addu'o'insa masallaci, ya gama abin da yake, ya shigo ɗakin ta kuma ya sun tattauna ranar kwananta ne, ya tashi ya fita da safe, sai ya fita ya tafi wasu harkokinsa a waje. Yayye ya gama sai ya sake dawowa girkinta ne, wuninta ne kenan. Hina sallar subha, lokacin da ya sallar asubahi ya fita ya tattauna, sai ya sake dawowa. Wahiya fi masjidiha, ita tana inda ta sallah. Masjidiha ay fi musallaha, mun karanta da zukuji. Wahiya fi masjidiha bi ma'ana wahiya fi musallaha, ya fita ya bata ɗakin ta da safe. Rana ta dan daga karan, ya sake dawowa sai ya tada ita tana nan dai a inda take, bata bar inda take ba, tana nan tana ta addu'a. Wahiya fi musallaha. Thumma raja'a ba'da an adha, sai manzon Allah ya dawo bayan hantsi yayi. Wahiya jalisatun, ita tana zaune bata bar wannan wajen ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce ta, ma zilti ala alhali allati faradtuki alaiha, ma zilti biki gushe ba ala alhala allati, akan halin da faradtuki alaiha, na barki tun da na barki anan kina zaune din nan, har yanzu kina wannan halin biki motsa ba, kin bar wajen ba. Tace na'am. Qalat, sai tace na'am, haka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace tunda ka fita ka bar ni ina nan ina ta addu'a. Malamai suka ce fikin da zamu dauka nan a gurguje shine ummahatul mu'minin, uwayen mu'mine matakin manzon Allah, ba su ce su matan annabi ne suka miƙe kafa ba. Ka duba yadda suke yi jihadi wajen ibada da aiki. Ka duba wannan baiwa Allah, azkar take, zikiri take tun safe. Shi ake so matan mu ne yanzu su ma su yi koyi. Ba ki kwanta ki ta bacci kamar mucijiya ba. Ku yi hakuri iyaye mata, karatun yana zuwa suna ji. Ranar da ne karatu na dan kwaba ban yi musu bici dadin ba, za su yi min waya su ce malami yasa ka ce kaza. Shi yasa za ku ji wata zan kama sunan maza, zan kama sunan mata, karatun yana zuwa suna ji na. Ku yi hakuri iyaye mata, ba bacci za ku yi ta yi ba, bukatun suna nan da yawa, ki ta askar kamar yadda wannan baiwar Allah ummul mu'minin Juwairiya take yi.
fiqhun da ya kamata a dauka ta dauka tana nan tana ta wannan azkar din hatta manzon Allah ya dawo. Sai manzon Allah ya ce kina nan yadda na barki, ta ce to ku ji abin da manzon Allah ya ce ne. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace laqad qultu ba'daki arba'a kalimati thalatha marrati, yace bayan na fita na barki na faɗi wasu kalmomi guda uku na maimaita su sau uku. Arba'a kalimatin, wasu kalmomi guda hudu na maimaita kowanne sau uku. Kowace kalma guda hudu ne na maimaita su sau uku. 4 times 3 nawa ne? 12. Ta ce haka manzon Allah ya ce ne, na faɗi wasu kalmomi bayan na bar ɗaki. Kalmomin nan kuwa na maimaita su sau uku, kalmomin guda hudu ne kuma kowanne na maimaita shi sau uku. Lawuzinat bima qulti, inda za a kwatanta su a daura su a mizani a sikeli, a gwada da abin da kika faɗa bima qulti munzil yauma, tun da gari ya waye har zuwa yanzu, lawazanat hunna, da sun yi daidai, sun yi balansin koma na waye mai naki. Kalma hudu ne kawai ya maimaita su sau uku. Inda za a dauki duk azkar da addu'o'in da kika yi, in aka dauka su manzon Allah ya ce za su yi balansin, za su zauna daidai koma na waye da ranaki. Ce kenan kaga wannan zikiri ne mai karfi, zikiri ne babba da mutum idan ya ji su ya kamata ya rike su. Me manzon Allah ya faɗa, yace da ita subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Waɗannan su ne kalmomin guda hudu, kuma kowannen su manzon Allah ya maimaita su sau uku. Sigar yadda za a faɗa hadisan gaba sun nuna mana, ko dai kowane ɗaya ka maimaita shi sau uku, ko kuwa in ka karanta shi ka sake maimaitawa, ka karanta ka sake maimaitawa, kamar ka ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, sai ka ce daya subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Biyu subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Uku, ka gane uku kenan, haka ne ba? Kalmomin guda hudu ne amma mai tasu sau uku, na samu nawa? 12. Wanda ya bi ni kaga ya samu 12, wanda bai bi ni ba ya saurara kaga mun bar shi a hanya. Allah ya samu dace. Kenan wannan zikiri ne mai girma. Me ma'anar wannan zikiri? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, godiya ma ta tabbata ga Allah. Tsarki da kuma godiya, malamai suka ce babu abin da Allah yake so kamar ka tsarkaka shi daga shirka, daga bauta wani abu, ka tsarkaka shi kamar yadda yake so sosai, sannan kuma ka gode masa. Ya Allah, ina maka godiyar halittar da kai, ina maka godiyar ni'imar ido, ni'imar hanci, ni'imar baki, ni'imar lafiya, ni'imar dukiya, ni'imar yaya, ni'imar mata, ni'imar aiki, ni'imar gida, ni'imar abin hawa, duk wata ni'ima. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima daga Allah take. To in ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah, wato ka sayar da kai, ba wani dabara, ba wanda yake da contribution a wajen yi maka wani taimako da kuma yi maka aikin alkhairi. Malamai suka ce to kuma wayannan kalmomin guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi, Allah na yi maka wannan subhanallahi da godiya, tsarki ya tabbata gare ka, da godiya ta tabbata gare ka, na yi maka su adada khalqihi, gwargwadon halittarka. Waye zai iya lissafa halittun Allah? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Baitul Ma'mur da yake can sama, za mu zo hadisin da ya kama da shi a nan gaba kaɗan. Santan ɗakin Ka'aba yake, ko kuwa kwatankwacin kamar ɗakin Ka'aba yake. A kullum mala'ika 70,000 ne yake yi dawafi ya zagaye shi. Mala'ika 70,000 nan da suka yi dawafi za su tafi, ba za su sake zuwa sai dawafi ba ila yawmil qiyamati. Gobe wasu 70,000 Allah zai halitta. Jibo wasu 70,000, haka tun da aka yi farkon duniya aka yi wannan ɗakin har zuwa yau, har duniya ta nade, mala'ika 70,000 suke zaga. To waye ya isa ya san adadin rindinar Allah? Shi sa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa. Wannan mala'ikun da suke sama kenan.
adadin aljanu ba wanda ya san adadin aljanu. Kai mu zo ma jinsin ka adadin mutum, ba wanda yi sai ce da kai tun daga farkon duniya har yau adadin mutanen duniya adadin su biliyan kaza ne, babu wanda waye sai lissafa. In ka gama lissafin ka karab wannan ilimin da ilimin ka ya sani kenan, akwai wani halitta wata duniya can da kai baka ma san su ba. Ga ya juje wa majuju su ma ana sa su cikin lissafin biladama ne, bari ku ji. Ya juje wa majuju duk da yawan su ana sa su lissafin biladama ne. Shi yasa ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki zai ce da annabi Adam, ya kai Adam, a cikin zuriyarka ka fitar da ba'satin nar, makamashin wuta. Sai ce ya rasul, ya Allah, ya rabbana, ya rabbana azza wa jalla, wa ma ba'thun nar, menene kuma kiraran wuta, makamashin wuta? Sai Allah ya ce cikin mutum 99 ɗaya ne zai wuce aljanna, 99 wuta za su tafi. Na 900 kai abuwan da 99, 999 shine hadisin yace yawma yaj'alul wildana shiba, ranar da zai sanya yara kanana su yi furfura in sun ji wannan kalma. Me furfura da ma furfura zai hita karu, yaro da baya da furfura jariri ma in ji wannan kalmar sai ya fice. Sai sahabban manzon Allah suka kidime suka ce ya za a yi haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku kwantar da hankalin ku, yace ya juje wa majuja ma suna cikin wannan kirgen. Ya juje wa majuja ma suna cikin wannan kirgen. Allah ya shi Allah ya samu daga cikin tseratattu waɗanda za su ƙetare. Ce don saboda haka a ciki ne za a tsayarta, za a cire dukkan wani mai bautawa Allah mai furta la ilaha illallah ana sa rantan zai tsallake. To ya Allah ka samu tsallake ga baki da Allah ka samu daga cikin tsallakon. Don saboda haka rana ce mai tsanani. To in ka ce adadin khalqihi, adadin halittarsa, su ya juje wa majuja ba wanda ya san adadin su, saboda yawan su hadisi mun karanta shi nan uku bance ba, yana daga cikin ashratun sa'a. Lokacin da idan suka fito rindinar farko, idan suka so za su canye ruwan tafki, kamar misali Ado Dam, riba menene Lakchat, riba Niger. Rindinar farko idan suka zo za su canye wani ruwan waje tas su cike, na tsakiya su tattake wajen ya zama yayi shi. Rindina na baya idan suka ce ni a duniya da akwai teku fa nan, akwai ruwa a nan, ya ce tawagamu na farko ne suka canje saboda tsabar yawanci. Haka suke, ya jujo ma jujo, haka za su fito suna can bangon duniya karshe, ya jujo ma jujo. In suka fito sai sun yi barna, babu wani dogon gini face shi sun ruguje shi. Duk wani makamin karan dangi da ake da shi ba isa a yake su ba. Yanzu ba muna da samfurin skirt ba, muna da missiles ba. Yanzu abinda duniya take ta rikici, wai za a yi menene nukiliya, in an yi an jefa duniya. A wancan lokacin za su shigo nukiliya ma ba zai yayi kin ba. A daidai wannan lokacin Annabi Isa ya zo, Allah ya sauka da shi, Mahadi ma ya fito. Sun yi sun yaki dukkan wasu arna sun da bid'a sun kawar da shi. Kai ashiratu sa'a akwai girma fa. Bayan sun yi waɗannan, kun san lokacin Annabi Isa alaihi salam sai Allah zai saukar da shi, wa ma'ahu hulla, akwai riga da wando kala ne iri a jikinsa iri da, ya sanya hannunsa daya fuffuken mala'ika, hannunsa daya babun fuffuken mala'ika, zai sauka a babul lud inda ake cewa Babylon yanzu can Sharqul Awsat, Middle East. Dan saboda haka shi sako yaji Middle East yana da rikici da yawa. Ya ji Dujal ine ya fito, shi ma a can zai fito. Dujal zai zo ya barna, ya 40 days yana ta barna, kamar shekara daya da wata daya da wasu kwanaki. Sai Annabi Isa Allah ya saukar da shi, shine zai kashe Dujal din. In ya kashe Dujal din kuma a wannan lokacin, daidai lokacin kuma yaki ya barke tsakanin musulmai da arna, kazamin yaki, an kashe musulmai da yawa. Tawagan farko an gama da su, tawaga na biyu an gama da su, tawaga na uku suna shirin tafiya a Kafsa. A wannan lokacin sai Allah ya kawo Annabi Isa alaihi salam, sai kuma Allah ya turo Mahadi, shi ma Mahadi ya zo. Duk waɗannan jagorori ne na gyara.
bayan ya kashe annabi, bayan ya kashe shi shikenan sai a sallar asbahi annabi Isa ya ce da Mahdi ya wuce, Mahdi ya ce da sha ya wuce, ɗaya daga cikin su ya wuce mutane sallah, su jagoranci mutane a wannan yakin. A wannan lokacin Allah zai bada nasara. In aka yaki duk wata barna za su kashe ta. Za a yi shekara 7 ana cikin ni'ima da tauhidi. Har hadisin yana nan ya ce kwallon roman in aka fasa shi gida biyu, kan na sama in aka fafe cikinsa saboda girman da zai yi da ni'ima, sai mutane 7 sai karkashinsa su yi inuwa. Kwallonsa mutane 7 za su yi inuwa, manya-manya, ana cikin ni'ima. A daidai wannan lokacin ne kuma wasu daga cikin ashiratun sa'adin sai ya jujo ma juju su fito. To annabi Isa ma ba zai iya da su ba, Mahadin ma ba zai iya da su ba. Annabi Isa a wannan lokacin har zai je ya aikin haji. Akwai ruwaya da ta nuna har zai yi aure, duk yana nan ruwayoyi. To annabi Isa ma ba zai iya ba da su saboda yawansu da barnarsu. Annabi Isa da sauran musulmai da sauran jama'a duk za a gudu a shiga cikin dutse, kogo kem, cikin dutse za a je a shiga a buya, don saboda duk wani gini rusa ke ciki, duk komai barna suke. Saboda haka duk makamai yanzu a wancan lokacin ba za su yi amfani ba. In suka buya, annabi Isa da sauran musulmai na wancan lokacin ana ta addu'a, ana ta addu'a, ana ta addu'a. Malamai suka ce fikihun da zaka tsinta a nan shine in musiba ta yi musiba, bala'i ya bala'i, ku zubar da komai ku koma zuwa ga Allah. Haka ne ba? Kuma wallahi an dabbaka wannan a nan garin. Lokacin da garin nan ya rinca bi aka rasa inda za a sa, kowa ka ganci subhanallah wala me rike carbi yana jar carbi na taraf subhanallah wala, wanda ba carbi za ga bakin subhanallah yana ta azkar. Yanzu duk mun mance da azkar, amma da safe kafin mu ta wallahi sai mun yi azkar, da rana mun yi, da yamma kowa zikiri yake. Dan kasuwa yana yi, ma'aikacin gwamnati ya kowa yana yi, daga an ji kurjub ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaji mutum yana ta hailanci kada yana haukala. Duk an yi wannan zamanin, amma yana wucewa yanzu duk mun mance. Wani ma yanzu ka tambaye shi yau kayi azkar, ya ce wallahi na mance, ya mance. Saboda lungu da zai biye shiga lafiya lungu, kan hanyar da zai je bi ba cikin point, kuma yau sama da shekara bai ji irin ba, ya mance da azkar. To in ya jujo ma jujo suka zo haka za su yi barna, ba wanda isa ya tare su. Annabi Isa alayhi salam suna nan suna ta addu'a, sai Allah ya saukar da kwari, wasu tsuntsaye, wasu kwari. Allah zai turo wasu kwari, kwarin nan girman su sun kai kamar wuyan ragumi. Su ne idan suka fado, ko ko Allah zai turo wasu kwari, kwarin nan idan suka zo za su zuba akan Yajuju wa Majuju, su kuma Allah ya ba su wani dafin da in suka jeji Yajuju wa Majuju zai faɗi mutu. Ka je wa ma ya alama juno da rabika, kwaro ne zai kashe shi kamar sauro. Duk barnar Yajuju wa Majuju sauro ne, kamar kwaro ne kamar sauro zai kashe shi. Sai ce hadisin ya ce fa asbahu farasa, sai su wayi gari duk gawa sun cika duniya, duk sun mutu. Warinsu ba zai bar annabi Isa da sauran jama'a da mutane su fito su ci gaba da rayuwa a bayan kasa ba. Sai su ci gaba da addu'a, suna ta addu'a, suna ta addu'a. Sai Allah madaukakin sarki sai ya turo wasu tsuntsaye manya-manya, girman su ya kai wuyan rakumi, su ne suke ɗaukan Yajuja wa Majuja da manya-manya mutane, ya su kai su bayan duniya, tekun duniya baya, don duniya duk teku ne ya zagaye mai, duk sai su rinka iban su kai su bayan tekun duniya. Sun gama iban su sun kai su bayan teku, sun zuba su ruwan teku, kuma wato guban nan da suke tattare da su duka ruwan teku zai abin nan nashi. Sai Allah ya bada umarni a goce da ruwan sama, a yi ruwan sama mai nauyi kamar yadda hadisin ya nuna. Yana nan duk wani dogon bene sai ya rushe, gidan ƙasa da gidan bulo da gidan yashi da gidan gashi da kowane irin gida ne ma, wani abu na gini mai suna gini sai ya mai da shi flat.